070-8387-2122 ko kuma 080-51-84-9213. Za ku saurari wannan waka ne daga bakin Lawal Eze. Na yi ta ne don mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Alhaji Bello Muhammad Matawallan Muradin. Na sadaukar da wannan waka ne ga babban dan siyasar nan Alhaji Usman Yusuf Paul Tsibirin Muradin. A yi sauraro lafiya. Gani akan hanya ta Zamfara zani da babban sako. Shin wai tuwa ai kaka Alhaji Mani Hosnai baba kuma ta walla ba zan ki zuwa ba. Yau ga mu akan hanyar mu Zamfara zamu da babban sako. Shin wai tuwa ai kaka Alhaji Mani Hosnai baba kuma ta walla ba ma ki zuwa ba. Yau ga na akan hanya ta Zamfara zani da babban sako. Shin wai tuwa ai kaka Alhaji Mani Hosnai baba kuma ta walla ba na ki zuwa ba. Allah sarkin baiwa kake kai ɗaya guda gwani makadaici. In ka yi wa bawa baiwa mai hassada ya dinga takaici. Ya manta ilahu yake yi sarkin kowa baya barci. Manzo na dan Aminatu yayi hani dan Allah mu lura. Yau ga mu akan hanyar mu Zamfara zamu da babban sako. Shin wai tuwa ai kaka Alhaji Mani Hosnai baba kuma ta walla ba ma ki zuwa ba. Ni na rike manzan Allah na san sunna ba bid'a ba. Kowai riko da wannan sabon addini bai dace ba. Qala Allahu qala rasulu shine aikin maraba. Kowai koyi da annabi alahira sai ya kyalkyata. Yau ga mu akan hanyar mu Zamfara zamu da babban sako. Shin wai tuwa ai kaka Alhaji Mani Hosnai baba kuma ta walla ba ma ki zuwa ba.